Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwana masu kallon mu da sauraron mu. Barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Ina yi muku fatan alkhairi. Sunana Shafi'u Bado. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu. A yau bidiyon namu ya sha bamban da na kullum a koda yaushe. Domin wannan karon wani sabon application ne muka kawo muku. Ta yadda za mu nuna muku yadda za ku mayar da hotonku ya koma kamar cartoon, kamar zanen cartoon. Yadda ake yin zane, hotonku za ku mayar da shi normal hoto. Za ka gan shi, hotonka za ka ɗauko ka saka a cikin wannan application ɗin ya mayar ma da shi tamkar zana hoton a kai ya koma kamar cartoon. Wannan application ne yake wannan aikin. Wani application ne yanzu za mu nuna muku application ɗin insha Allah a cikin iyar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Za mu nuna muku yadda za ku yi ku mayar da shi hotunanku su koma kamar zanen cartoon. Wannan shi ne bidiyon da za mu tattauna a kai yau insha Allah. Sai dai muna neman alfarmar mai sauraro da idan wannan ne karonka na farko a wannan YouTube channel namu, ka yi muna alfarmar danna muna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun ire-iren waɗannan sanarwar namu da zarar mun ɗora su. Kana idan bidiyon namu ya burge ka, ya baka sha'awa, za ka iya danna muna like da kuma yi mana comment na fatan alkhairi da share domin sauran 'yan uwa su amfana. Muna godiya sosai masu bibiyar mu a koda yaushe. Ku biyo mu kai tsaye a cikin bidiyon namu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ‘yan uwa masu sauraron mu. Kamar yadda muka alƙawarantar muku cewa za mu nuna muku wani sabon application da muka zo muku da shi a yau a wannan YouTube channel tamu mai albarka ta Giyawa TV. Za mu nuna muku wannan sabon application da ake amfani da shi ta yadda za ku mai da hotonku ya koma tamkar zanen cartoon. Ba da ɓata lokaci ba, a gurguje za mu nuna muku wannan shine application ɗin da za mu yi amfani da shi mai suna Hoton app. Da shi ne ake amfani ana mayar da hoto zane ya koma kamar cartoon. Idan ma baka taɓa yi ba, watakila ka ga wani yana yi, to yau kai ma za mu nuna ma yadda za ka yi. Ga application ɗin nan sunansa Hoton app. Bari mu shiga ciki. A nan kun ga hotuna sun buɗe mana da yawa, so saboda haka za mu zaɓi hoto da muke so mu mayar ya koma kamar zane. Bara mu zaɓi, saboda haka bari mu zaɓi hoton Dr. Zakir Naik. Za mu yi amfani da wannan hoton na Dr. Zakir Naik. Kun gani mun yi selecting ɗinsa, saboda haka za mu danna OK. Yanzu yana ƙoƙari ne wurin ganin ya koma cartoon ɗin. An samu matsala ne kaɗan, kasancewar ba mu kunna data ba ta yi connecting, domin shi wannan application ɗin yana amfani ne da data. To yanzu kun gani a nan, kun ga wannan shine Dr. Zakir Naik. An yi amfani da wannan application ɗin an mayar da shi tamkar zane. Kun gani ko? Kuma idan ka taɓa, za ka iya zuwa nan ƙasa ka taɓa wannan domin mini ya fito, ma'ana ƙaramin hoton wannan original ɗinsa amma a ƙarami. Ka gani haka ya fito. In ka yi haka sai ka dawo ka danna nan. Idan ka danna nan, ka yi saving, ya zauna a kan wayarka. Kuma bari mu ƙara dawowa baya mu ƙara nuna muku domin wanda bai gani ba ya gani. To bari mu dawo mu kuma zaɓen wani hoto yadda za mu yi amfani da shi mu canza waɗannan application ɗin. Bari mu yi amfani da wani hoto. Bari mu yi amfani da wani. Bari mu zaɓi wani hoto. Muna ɗiban hoton da za mu zaɓa ne. To bari mu yi amfani da nawa hoton. Kun gani wannan shine hotona. Bari a yi amfani da wannan hoton mu danna OK, sai mayar da shi cartoon. Kun gani ya mayar da ni tamkar zane. Kun gani? To kai ma idan ka yi amfani da wannan application ɗin, za ka mayar da hoton ɗinka ya koma kamar cartoon, kamar yadda kake ganin wannan. Kun gani? Idan ba ka son mini, za ka iya barin shi. Idan kana buƙatar mini ɗinsa kuma, za ka yi clicking sai ya nuna maka. Ka danna nan saving.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwa masu sauraron mu. Kamar yadda muka alƙawantar muku cewa za mu nuna muku wani sabon application da muka zo muku da shi a yau a wannan YouTube channel tamu mai albarka ta Giyawa TV. Za mu nuna muku wannan sabon application da ake amfani da shi ta yadda za ku mai da hoton ku ya koma tamkar zanen katun. Ba da ɓata lokaci ba, a gurguje za mu nuna muku wannan shine application ɗin da za mu yi amfani da shi mai suna Hoton app. Da shi ne ake amfani ana mayar da hoto zane ya koma kamar cartoon. Idan ma baka taɓa yi ba, watakila kaga wani yana yi, to yau kai ma za mu nuna ma yadda za ka yi. Ga application ɗin nan sunansa Hoton app, bari mu shiga ciki. A nan kun ga hotuna sun buɗe mana da yawa, so saboda haka za mu zaɓi hoto da muke so mu mayar ya koma kamar zane. Bara mu zaɓi, saboda haka bari mu zaɓi hoton Dr. Zakir Naik. Za mu yi amfani da wannan hoton na Dr. Zakir Naik. Kun gani mun yi selecting ɗinsa, saboda haka za mu danna OK. Yanzu yana ƙoƙari ne wurin ganin ya koma cartoon ɗin. An samu matsala ne kaɗan, kasancewar ba mu kunna data ba ta yi connecting, domin shi wannan application ɗin yana amfani ne da data. To yanzu kun gani a nan, kun ga wannan shine Dr. Zakir Naik. An yi amfani da wannan application ɗin an mayar da shi tamkar zane. Kun gani ko? Kuma idan ka taɓa, za ka iya zuwa nan ƙasa ka taɓa wannan domin mini ya fito, ma'ana ƙaramin hoton wannan original ɗinsa amma a ƙarami. Ka gani haka ya fito. In kai haka sai ka dawo ka danna nan. Idan ka danna nan ka yi saving, ya zauna akan wayarka. Kuma bari mu ƙara dawa baya mu ƙara nuna muku domin wanda bai gani bai gani. To bari mu zawo mu kuma zaɓen wani hoto yadda za mu yi amfani da shi mu canza waɗannan application ɗin. Bari mu yi amfani da wani hoto. Bari mu yi amfani da wani. Bari mu zaɓi wani hoto. Muna ɗiban hoton da za mu zaɓa ne. To bari mu yi amfani da nawa hoton. Kun gani wannan shine hotona. Bari a yi amfani da wannan hoton mu danna OK, sai mayar da shi cartoon. Kun gani ya mayar da ni tamkar zane. Kun gani? To kai ma idan ka yi amfani da wannan application ɗin, za ka mayar da hoton ɗinka ya koma kamar cartoon, kamar yadda kake ganin wannan. Kun gani? Idan ba ka son mini za ka iya barin shi. Idan kana buƙatar mini ɗinsa kuma za ka yi clicking sai ya nuna maka. Ka danna nan saving. Mun gode sosai yan uwa masu sauraron mu. Da kuma wanda bai fahimci yadda ake yin wannan ba, zai iya kiran mu ta wannan number tamu 080 36975527 ko kuma 081 62906519 domin ƙarin bayani. Mun gode sosai. Ku ci gaba da bibiyar wannan tashar tamu ta Giyawa TV. Kuma muna neman alfarma mai kallo, idan ba ka yi mana subscribe ba, ka je ka yi mana subscribe a wannan channel tamu mai albarka ta Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan shirarwan namu da zarar mun ɗora su. Mun gode sosai.